a zubar da mutuncin sarakuna. Za ka wani kira ne ya ce akara makalla masu sarakuna biyu ku kaɗai na Najeriya kuce da sarki biyu. Shi ma sarkin waɗannan masu goyon bayan wannan sarkin su ɗuɗɗura ma wancan a shari'a, masu goyon bayan wannan sarkin su ɗuɗɗura ma wancan a shari'a, kuma danginsu ɗaya, uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya, tushensu ɗaya, gidansu ɗaya, tushensu ɗaya, iyayensu ɗaya, duka kai me naka a ciki. Da Aminu da Sunusi tare suka taso, tare suka yi komai. Yar Ado Bayero sarki Sunusi yake aure. Ma ka zo kana dura ma a shari'a ko kana dura Amina a shari'a, ni naka a ciki. Kai ba fade ba. Ha kawai dan ka dau alhaki kawai ka shiga rigimar da ba taka. Ba ka da aikin yi, ba ka da lokacin istighfari da karatun Qur'ani da waye. Ba ka da lokacin naka zunubin da taka rayuwar. An jefa ka aka abin da bai shafe ka ba. In aka duba ga babu kai rubutu akan wannan ba sai ka ga masu lakin da masu kwamen yan kaɗan ne. Amma da ka shiga wajen rigima sai ga an cika ma shafi. Haba yan uwa. Ba ke da wannan lokacin. Ga mala yana gaya mana abin da za mu mutu Allah ya mana tambaya.